Assalamu alaikum. Abokin da Allah ina da wata tambaya. Allah kare mun sani. Idan malam Bahaushe ce biyar biyu bata goma me yake nufi? Me ya ma'anar biyar biyu bata goma? Kamun ƙarin bayani a kai. Saboda ko idan an haɗa biyar da goma, saboda biyar ɗin bata kai matsayin goma ba. Ba haka bane, na gode. Assalamu alaikum. Da Allah ina da tambaya. Me ake nufi da biyar biyu bata goma? Da ka ji malam Bahaushe na yawan cewa biyar biyu bata goma. Me ya ma'anar biyar biyu bata goma? Me ake nufi? Biyar ba za ta ita goma ba. Kai fa me zaka ce game da biyar biyu bata goma? Malam Bahaushe yana yawan faɗa. Sabili da ita biyar ba ta kai goma yawa ba. Ba haka bane, na gode. Assalamu alaikum, abokina da Allah in tambaye ka mana. Da Allah idan malam Bahaushe ya ce biyar biyu bata goma, me ake nufi da biyar biyu bata goma? Baka da amsa? Kai fa me ma'anar biyar biyu bata goma? Ka mana ƙarin bayani akai, me ma'anar biyar biyu bata goma? Ma'anar biyar biyu bata goma kamar ka aure mace ɗaya sai kuka haifi 'ya'ya biyar da ita sai ka sake ta ta je wani gidan ta haifi 'ya'ya biyar, to kai an tambaye ka zaka ce 'ya'yanka biyar ne, ita ma an tambaye ta zaka ce 'ya'yanta biyar ne, sabila da naka daban nata daban. Haka ne, ka ɗauko hanya amma ka ɗan katse. Ka gane bayanin shine yanzu a misali kai ka auri mace sai kuka haifi 'ya'ya biyar, da kuka haifi 'ya'ya biyar sai ka sake ta, da ka sake ta sai ka sake auro wata daban, to ita wata daban in nan da ka auro ita 'ya'yanta biyar, sannan kuma kai ma kana da 'ya'ya biyar da wancan wanda ka sake. To idan an zo da a tambaye ka 'ya'yanka nawa zaka ce biyar, ita ma wanda ka sake auro in aka tambaye 'ya'yanta nawa za ta ce biyar, to kaga biyar da biyar ne amma ba za su ba da goma ba. To ma'anan biyar biyu bata goma kenan, wannan haka yake. Na gode.